ba annabi ne ya kace ya sallama ba shi kwarai me ke tafe da shi yace ya zo tambaya auren yan nan uwar ta ce Allahu akbar annabi yana son yar mu me yake haka farin ciki manzo Allah ya ce a ba shi annabi ne yake son auren ta ba ya zo tambaya wa wani ne ya rasulullah wa ya zo tambaya wa annabi ya ce Julaibib uwar ta shiru ta ce Julaibibi ya rasulullah yanzu annabi ya rasa wa zai aura yar mu sai Julaibibi duk masu neman nan yace to ni ba abin da na gari kenan shi yasa na ce ba ni dama mu zo mu shawara ashe yarinya tana cikin daki tana jin su ta fito ta ce ya ku iyaye na wace irin musiba ce ta fada muku haka Nabi yazo yana ta tambayar auren yar ko Julaibib sannan har ku koma kuna shawara uwar ta kalle ta ce ke dakata ana nema miki arziki kina nema wa kanki wahala ba ku ji abin da Allah ya faɗa a Qur'ani ba yace wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an takuna lahum al-khiyaratu min amrihim yawa wa man ya'si Allah wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubina Allah ya ce ko kusa bai dace ga mu'mini ko mu'mina ba Allah da manzo su hukunci sannan ko su koma gefe suna shawarar me za su aikata Allah ya faɗa annabi ya faɗa an gama annabi ya ce a Julaibib ne miji da an gama ba bai canja wannan ai nan take imanin sai da suka rungume wannan yarinya suna kuka suna Allah miki albarka kin ce ci imanin uban ya danna da gudu ya je samu manzon Allah ya ce me kuka shawara mutumin ya ce ya rasulullahi idza raditahu faqad radinahu in dai ka yarda da Julaibib mu ma mun yarda da shi manzo Allah ya ce na yarda da shi nan take aka daura aure amarya za ta tare ga annabi zai fita yaki Julaibib bai ce amarya ke hakuri ga annabi zai tafi yaki ba zan bar annabi ya tafi yaki ba tare da ni ba in na dawo daga yaki sai ki tare ta ce mai gida na Allah ya dawo da kai lafiya an tafi da Allah kowa bane amma masoyin shi annabi Muhammad ya manta da shi yace ku je ku nemo mun masoyina ana zuwa aka samu Julaibib kafirai guda 7 suka kewaye shi sai da ya kashe su sannan ya mutu sun masa rauni ta ko ina amma bai mutu ba sai da ya kashe na ƙarshen sannan ya karisa aka faɗa wa manzo Allah ce kar ku taba ku bari yazo ya duba ga sunan a kewaye manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya murmushi yace ka nuna jaruntaka qatalta sab'atan wa qataluka sai da ka kashe guda 7 kamin su kashe ka kai jaruntaka masoyi na Julaibib annabi yace a tona mar kabari aka tona annabi da kansa ya dauko gawar Julaibib yana rungume da gawar jini na bata wa annabi riga haka annabi ya sashi cikin kabari ganima da salbu da aka ware na Julaibib sai zama dukiya ce mai yawa saboda ya kashe manyan arna guda 7 ya zara dawa aka ce wa amarya mijinki Julaibib Allah ya bashi shahada sannan ga gadon sa ba mai gadon sa sai ke aka